yarinya da ke wannan to mai mutum ya fito to zai so da duniya kowa zai kasance ta gaskiya wannan al'amari abin tsoro kuna da wannan din dating result din da aka bada result din ta masa shi so files sun fa kuna tare da su suna ina bukatar su da da ce lafi ya gida aiki yanzu haka ma ina wajen inda aka samu matsala wato an samu matsala ne wajen karɓar files din sunansu daya the same name and surname and kuma unguwar ce kawai da ta bambanta
ɗayan resultin nata AIDS ne, ɗaya kuma malaria. Yawwa an kai haka kai daidai. To shi kenan, thank you very much. Na gode. And ka sanya za a yi ga wannan. Zan tafi mai da wani. Amma I will return it back. Ka gani? Thank you very much. Idan na gaya miki cewa mai cuta irin taki ta warki taki iya ba zan taɓa yadda ba, ban ji ba, ban kuma taɓa gani ba cewa na nuna cutar irin na yawa. To ni kuma na son tabbatar miki da cewa ke din nan a matsayin ki da mai cutar ki ba ki da wannan cutar. Kamar ya abincin kariya ne yadda cutar da ke shiga cikin ɗan adam. To shi ke tunda da kin yi da ranar to ina son gaya miki cewa dan in tabbatar miki da gaskiya ta ni za ka aure za ka aure ni? To na ji na yadda. Idan har ni na mutu da wannan cutar, kai kuma idan ka mutu da wannan cutar ka ce ma ubangiji mu ka san ka halaka kanka ke. abin da nake so ki gane shi kin san duk musulmi mai imani ya san bai dace ya kashe kanshi da gangan ba dan hukuncin zai tsara wajen ubangiji ko ba haka ba. to saboda kan ni ina na ga miki cewa daidai nake da aure ki domin lafiya ki lau ba ki da wannan cuta. Ba zai yi ba. Bacin ka ce mani ni HIV victim ne. Sannan kuma ba zai taɓa yiwa ba. Allah gwani kai ne ka kage samaniya kai yi kaci musu manzo rasul abin biya nagun aminatu sidiya cancanta na san akwai so gaskiya ne yan uwa domin kwarabi ya sashi nan ga halitta me sa mutum ya zamo kamar wani jarumi me ji kamar zai doke duka halitta dacin ina